Lale lale, barka da zuwa Alisan Shoes Perfume Store. Kai daga ji ka gani ka santani suka fara saka mana santi da tsimayen kwalliya. Ku biyo ni domin kallon abin da ido na ke gani. Sauƙi da rahusa dai sai a Al-Ihsan Shoes Perfume Store. A daɗe ana yi sai gaskiya ina mai cewa na siya ban ji daɗi ba. Mazagar zayo Al-Ihsan Shoes Perfume Store. Har ka ba wani ko ki ba wata labari. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Idan kuma ka iya wanka to mu haɗe da kai a Al-Ihsan Shoes Perfume Store. Akwai takalman yara maza da mata ciki har da na samari da 'yan mata. Bangaren turarika da mayamayan gyara jiki idan ka zo dole sai ka sara musu. Domin kuwa duk inda arha da sauƙi take dole ne sai kun ga jami'anmu na ɓoye irin su Hafiz Ibrahim Wesai Sarki sun zaƙulo muku su. Ina iyayenmu maza da mata ga wani guzurin albishir gare ku. Akwai takalma da mayamayan gyaran jiki irin naku. Za ku samu sabon shagon Al-Ihsan Shoes Perfume Store a sabuwar plaza mai suna Salim Ahmad Kabir da ke garin Kafin Mai Yaƙi Kwanar Ɗangora. Daidai kan runabout na Tudun Wada a layin Alhaji Dahiru Sa'adu shago na 4 kusa da 'yan waya a iso lafiya.